Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Usman Wai Musa kamar yadda ku sani. A darasin mu na yau zamu kawo muku darasi ne akan yanda zaka samu kuɗi ta online. Ma'ana zaka zuba wani dan kuɗi naka sannan ka ɗibi wasu. Wasu kuɗin a ƴan kwanaki, kwana 20, 28, 30, 35 to haka wa'innan site din suka kirkire shi. Sannan kafin mu tafi bidiyon mu kai tsaye ga sabon shigowa wannan channel din namu, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, inda da mun sa sabon bidiyoyi za a sanar muku. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like. Ka kalli bidiyon nan namu daga farko har ƙarshe domin samun yanda zaka yi komai da komai daki daki, yanda zaka yi registration din wannan site din komai da komai. So in zamu shiga Chrome din, yawwa, to kun ga site din kamar haka. Sunan shi bit networkers. Zan ajiye muku link din sa a description ko comment. So yanzu mu kaga mun riga mun yi registration, bari mu fito sai mu nuna muku yanda za ku yi registration din. Yawwa, kun ga mun shigo wajen registration. Yawwa, kun gani ga wajen login, za ku gani ga wajen login, ga wajen registration. So yanzu za mu shiga mu nuna muku, mu yi muku kamar za mu yi register, amma mu mun riga mun yi register. Bari ku gani. Yawwa, za ka shiga nan. Kana shiga sai ka tafi. Ga shi nan an sa your username. Username ya kasance ka sa shi da nambobi. Ga shi nan kun gan shi kamar yanzu wannan haka. Username kun ga Usman 322. To ya kasance ka sa nambobi a username ɗinka. Sai nan gurin ka sa full name. Kun gani na sa. Sai email address. Ga shi nan shi ma na sa. So a haka za ka biyo daki daki sai ka sa password ɗinka. Yawwa, nan gurin sai ka sa ka ƙara maimaita email ɗinka. Nan gurin ka ƙara maimaita email ɗinka. Nan gurin sai ka sa password, nan ka maimaita shi. Sannan wa'innan zai haɗa an sa your perfect money account, your fair account, your bitcoin account, your bit Abner Light Coins account, your Gogi Coins account, your gashinan kala kala. So bitcoins gashinan duk kala kala ne na harkar da ake do wa'innan abubuwan. An ga maka account dynamic money online ne wanda ake creating din su. So gaba ɗaya kun ga daki daki, to ba lallai sai ka sa wa'innan ba. Yawwa, menene ga su nan tun daga nan gurin. Ba lallai har ƙasa, ba lallai sai ka sa su ba gaba ɗaya. Kawai idan ka sa wa'incan cikakkun bayanan, kawai sai ka zo ka danna registration. Za ku ga wanda kuka yi referral ɗinsa registration. Kun gani, kawai sai dai ku danna. Kuna dannawa shi kenan zai kawo ku cikin website. To bari mu danna mu yi login. Kun gani ya sa min da komai da komai, kawai don na login nan na yi saving ɗin shi. Yawwa, kun ga na shigo cikin account ɗina na wannan site ɗin. Sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, kun ga account ɗina. Kun gani ga account, ga deposit, ga rebate and amina withdrawal and withdrawals abuna history and the earnings. Sai kuma my deposits and reference and banner profile security. To kun ga yanayin yadda abin yake. Kun ga balance ina $0.00. To in aka ce make deposit, kana buƙatar deposit, to kawai sai ka danna nan gurin.
wajen make deposit. Kana danna shi sai ka yi ƙasa, kana yi ƙasa zaka wuce duk waɗannan abubuwan, to kun ga wajen inda zaka je ka sa kuɗin naka. Gashi nan sai aka ce nan gurin ka sa dala 25 zaka iya samu, zama ka samu nan da kwana 45 zaka samu dala 250 45 days. Sai kuma nan gurin kun gan shi ka sa dala 10 shi ma zaka iya samu 35. Amma ba wai suna nufin kamar yanzu a misali ba zaka samu wai dala 250 suke nufi ba. A dala 250 ɗin nan za a raba shi, za a yi me za a ce total profit shi ne 125, kamar nan gurin da kuka gani. A nan ba ku ga an sa 135 ba percentage za a yi, shi kuma nan za a yi 125 percentage, nan kuma 115 percentage. Haka za a yi in ka sa dala 10, nan ma in ka sa dala 10. So sai ka zaɓi nan, bari mu shigar da dala 10 sai mu zaɓi inda za mu je mu saka kuɗin. Sai muka sa fiya account, to sai ka yi ƙasa. Kana yi ƙasa sai ka zo wajen deposit amount, sai ka sa dala 10 nan da za ka sa. Kun gani mun sa dala 10 nan, kawai sai ka dinga make deposit. Kana dana duk make deposit zai kawo haka nan gurin, kun gani inda za ka dinga processing ka je ka sa kuɗin ka yi komai. Yau kun gani mun zo wajen fiya account ɗin, gashi nan dala 10 fiya account. To a nan za ka biya da yake mu ba mu shigar da fiya account ɗin namu ba. A wannan gurin ba ka shigar da shi fiya account number taka ba, ba ka shigar da ita ba. To sai ka je can ka shigar da fiya account number taka, bari mu yo back. So yanzu sai mu shiga profile ɗinmu. Idan za ka shigar da fiya shi account ɗin naka, akwai fiya ɗin idan kai creating ɗin shi sai ka zo akwai wata account number da suke bayarwa shi fiya ɗin, sai ka zo daidai nan gurin kun ga fiya account number, kawai sai ka sa shi. In kana sa shi sai kai updating ɗinka kawai na setting ɗinka, ka gani sai ka ce change account data, sai ka danna shi kenan ya saito. To shi wannan haka yake. Sai wajen referral, yawwa gashi nan ga link ɗina nan na referral inda zan sa a shiga in samu kuɗin referral. Gashi nan referral number babu ko ɗaya, active referral shi ma babu ɗaya, sai total permission shi ma babu ɗaya, babu ko kabu. Wanda na yi referral gashi nan ga sunansa nan ya fito. So kun gani haka wannan website ɗin yake, sai mu shiga my account. So haka wannan website ɗin yake, saboda gaskiya za a amfana sosai. Gashi nan total earning, ga abunnan total withdrawal. Idan kuɗinka yana nan gurin to kayan aiki kenan, ya zo nan gurin bai pending ba, in yai pending za ka gan shi a nan. Total za a haɗa ma kuɗaɗenka gaba ɗaya. Sai kuma shi nan idan ka ga an sa total withdrawal, to an baka damar withdrawal, kuɗinka ya zo nan gurin to za ka iya withdrawal ko da yaushe. To haka wannan site ɗin yake. Kasance da wannan channel ɗin tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin tutorial. Mun gode, mu haɗu a tutorial na gaba.